Soy Idol. Wallahi ya je ne. Magana nake malam. Kaman kai ne muka haɗu da kai jiya da daddare. Ni ne. Na baka namba na ce ka kira ni, amma baka kira ni ba. Ban kira ki ba. Me yasa? Saboda baki min ba. Baka isa ba. Yanda mazan nan suke tsada ina murnan na samu saurayi. Wallahi baka isa ba. Shi yasa na fito neman ka. Wallahi sai ka kira da tunda ka karɓi namba na. Idan ba haka ba wallahi sai na cinna ka a nan. Wallahi ina jiran kiranka. Kuma ka sani ya zama dole ka kira ni. Kai mun kalamai masu daɗi. Idan ba haka ba duk inda kake zan yi trekking ɗinka kuma zan nemo ka. Ka kula. No.